Dama na san sai na same ka nan. Menene? Tun jiya nika bidakka in baka shawara ka bashin sholi. Kai wanda ka rina ma hankali fa. Me ya reni ciki? Daga baka shawara ka bashin sholi. To wannan sa ido ma ka take laifinka ka wani. Ina ruwanka da ni kana ga kafi ne aikin kware ne da aikin lada? Ba magana aikin lada ba ko aikin kware ba. Shawara ni baka ka bashin sholi. In kana ga kafi ne aikin kirki ne da aikin lada ma a aljanna in ka isa. Yanzu daga baka shawara ka bashin sholi abin ya dawo kaina. Yawa na a tantance. Allah ya baka hankuri dama dai ni na kawo kaina. Dama laifi tudu ne yayi. Allah shi baka hankuri. Ka take naka ka hango na wani. Nan gurin kana gadi aka kama ka da yar alaji. Wannan dan zuki a na kara maka yana caji. To namiji in ba dan zuke ma ai ba rabin shi da dan daudu. Ayo. Allah ya sa.